garin kwaki ke ce ba a ci ne. Wallahi ga Waziri ce yana tari. Ina ga dai bai da lahiya ko mina nashi ko makaroni ta ni dai ba sani wallahi ga Waziri da lahiya. Wallahi bai da lahiya. Ku nauyi ne ya rage duk numfashi ne ya tai. Kudi ba bai wuce kilo 20 ba. Amma ku bari mu je. To ai ku corona ta ka damu. Once again